abin nan baya sai da hannun ita gamen to samar ayyukan yi su kawo development aka kawo tirena a kawo improvement don mun san talauci shine durudumen sai tsare min jahilci idan shi ma ya sirka aikin malamai kira su ke faɗakarwa ga nan da ya hana hadisai su yi fassarawa sa'yan midiya suna babin barbazawa sai aikin iyaye ne tarbiyya kulawa killace yan jiya gida kalaci a girka yan gudun hijira ai dole a taimake su bala'i ne ya far musu to mu ji tausayin su amma sai a rarrabe kala a shige cikin mu ware gore gurbi nan masu kiran sunansu za ka ga sun marairaye zan ba ci gari ka kowa al'umma rawa ne ya yi rausayawa a bayan taimako marayu su ai kulawa zakka in ta zo a yi adalcin rabawa a samu tsaro ya mamaye noma ai kulawa sai an tara hannuwa za a iya mai jinka